Wayafi wani shan wahala tsakanin Presdo Lukman akan soyayyar Sumayya ta fim ɗin Labarina. A yau za mu tsefe mu tantance wanda ya fi wani shan wahala a cikinsu. Presdo, me za ka iya yi akan soyayyar Sumayya? Akan ki babu abin da ba zan iya ba, babu wanda ya isa ya shiga tsakani na da ke, ban dakatar da shi ba ko kuma ban ɗauki hukunci akan shi ba. Wannan gani yau sai na kace. To, har da kisa ma za ka iya yi? Ina zuwa, zan dawo kanka. Lukman, ka ji abin da Presdo ya faɗa, na san da magana a bakinka, me za ka iya cewa? Ko kaɗan Sumayya bata dace da kai ba, kuma na yi imanin cewa Allah ba zai bari ka aure ta ba. Kai da baka ganin mutuncin iyayenta, Sumayya ki yi tunani, mutumin da baya ganin mutuncin ki, na rantse da Allah da ki auri wannan gwanda ki mutu ba ki aure ba, gwara ki mutu. A kan da ta mutu ba ta aure ba. Yawwa, to Presdo, kai da an ce ma kwakwalwarka ba ta da lafiya sai an kai ka kasar waje an duba ka? Never, har abada. Ni fa ko wannan aikin da kuke cewa za a kai ni zan je in samu lafiya, ni ba zan yi tolerating din wani namiji ya zo yana magana da matata ba. Dole sai ta daina magana da namiji tunda ba ta da wani wa ko kani namiji da suke wade uba daya. Taku ni dai babu ruwana, nebo. Yawwa, Lukman, da Allah wannan yarinyar wai ta gwalce ka rabu da ita mana. Ka caza mun kai, ya kake neman ka gaya mun magana ne? Haba Kabiru, ya kake neman ka gaya mun magana ne? To ni ne Kabirin? Abokinsa ka bashi shawara mana. Kai Lukman, gaskiya ake faɗa maka, sai dai in ba ka son ɗaukar gaskiya shikenan. Lukman, ka dai ji ka rabu da yarinyar nan mana. Masu kallo da sauraronmu, a ganinku wane ya fi wani shan wahala tsakanin Lukman Presdo akan soyayyar Sumayya? Mu haɗu da ku a comment section. Amma kafin lokacin, in wannan ne farkon shigowarka, kakka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararra domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.